tashi a duniya ayo nasara, mai haƙuri yakan tashi ya zangwani na alkairi, mai san kudi da lalaci kullura shi yake bati. Ungunan kai ina ko aiki ma baka mutane ba, rago kudin da Allah, rago su da Allah. Aba oga kudin nan fa ko 70 ba su kai ba fa. A to ko ba su kai 70 ba kai da ma ba aikin da kai ba. Amma fa ni naga oga ni na lankwashe masa. Ba aikin da kai fa. Ni lankwasa masa hannu. Ka lankwasa mai hannu ba sai da ba komai oga. Har sa masa. Wai na ma sauran kayan da ka caje ne. Ni ba na san ana matsa mun fa, ana matsin ni na tare da kuɗi ba. Ba da yake kaga yanzu an samu shine za a guje mu kenan. To ai ba haka bane, ka san kuɗi yanda suke. Dan yi baya mana kai, kashi arna. Oga wannan kudin ya mun kadan fa, ni fa na saka mai wuka fa. Kai da ma ba sa ka kashe shi ba, ba sa ka cika mai wuka ba, ma ka cika mai wuka ka zo kai wannan maganar taka. Kai Allah sarki Alhaji. Allah sarki Alhaji. Jarna. Oga, wannan kudin sun mun kaɗan wajen shanta ba oga. To ko kai murhu ne sai ka bar wannan kudin. Haka zai ku ce a zo da ku birni, a zo da ku birni. Ba kwa da haƙuri. Allah, kamar motsi nake ji fa. Kun san birni muke fa. Ya da ta yi ka dubo mana wala. A da ka lalle ka mana. Ka san a birni muke fa. Oga, Baraka. fara ubadin ni ne? Naka. Kuma turo. Wa ma haƙura huta huwa man jarabo wa lahu. Gaskiya wannan lissafin ya mun wallahi. Kaga zan je in shawalu da ni da aji a gome. Ba hukuncin banza. Kai da ka tashi wai kai ka je ka sha taba ka je. Gaskiya lissafin ta yi. Akwai wani alhaji a anguwan mu. Baka da aiki sai shan taba. Oga, lissafin nan na leko fa ba kowa. Ba kowa go? Ba kowa. To da mun ka san muna birni ne, kaga ku ba ku san kan garin ba. In na tashi kuma na ware kuma kaga ku za a kama. Ayo ga insha Allah rabu duk da mun riga mun shigo fa in Allah da fa sai abin da Allah ya kawai. Kai dai banda fariya. Kawai ma mun gagare su. Ba kayan mun tsayawa kamar tsayawar gwamin jaki ga wannan kudin. Babba kayan aiki ba barin kara ma ko 1000 je ka je ka sa asfalt. Allah shi ne ka babba. Babba ba imani ko kadan. Ai wannan tsayawar da kamar tsayawar gwamin jaki. Allah ji kan alaji. amin. Wallahi duk ma na rabe muku kudin wallahi. To ya zai oga. Oga yake nan tafiyas kenan. Wais. Ko ba kawo 1000 nan kara. Gida bari mu gama jimawan mutuwa alhaji mana. Ai ya kamata mu motsa fa. Kun san nan birni ne zai mana nisa. Ba wani area ne, ba wani kuromo. Ka gane ko rashin lissafi ne mala.
Salamu alaikum. Amin wa alaikar salam. Kaka? Sannu tukur an dawo? Wallahi na dawo. Ya gona? Alhamdulillah. To sannu da zuwa tukur. Ka gama aikin ne? Na gama har wannan hatsin da kan tudu. Shi ma na yanke shi. Lalle ka yi kokari tukur. Wallahi. Kaka maganar tafiya birnin nan tana nan fa. To. Da ni za ka shirye-shirye nake yi. Kaka, tun da kaga yanzu aikin gona ya sauki. Ga karatun sakandaren nan an samu an gama. Zama haka ba shi da amfani. Ka gwar na je birni da dan samu abin da za wuce wannan yanayin da shi. Kafin kuma sake dawo aikin gona. Haka ne. Amma idan ka yi magana zuwa birni, ina jin wani abu a cikin raina. Domin ba na mantawa wata rana mahaifinka. Tukur, zo daga nan, taso. Yawwa. Har kana daga tafiyan? A'a kawo. Tafiyan ne aka fasa na dawon dan karɓi wayansu kuɗaɗe ne. To amma me yasa kake sai da kadarorinka? Wallahi. Ina bukatan wayansu kuɗaɗe ne zan ƙara in sai kayayyakin aikin gona. Kayan aikin gona in ka siyi ɗaya ka sai biyu ba ya isa ba. Anya wannan abin naka duk ka kama kadarar ka sayar. Ka fa dinga kulawa fa. Waɗannan mutanen da kake tare da su ka kula da su fa. Kawo insha Allah ba wani abu ba damuwa. Ga dan wannan sai a sai goro. To masha Allah. Dan ina ga gobe ba zan samu biwa ta nan ba. To Allah ya Za mu saka samu ku. ba ku yi. Za mu wuce ta. Ba ku yi. Allah ya tsare. Amin amin. Allah ya rufa asiri. Amin. Ba ku yi. Amin. Muhammad Tukur. A'a wannan ka bar shi. Za a shiga gida da shi sai a mai wanka. To shikenan. Shikenan. Ai mana addu'a. Madalla. Ai mana addu'a kawo. Ba ku yi. Ai mana addu'a. Allah ya tsare. Ya tafi ya barka. Nima rabuwar ƙarhe ganin ƙarshe da muka yi da shi. Yan fashi suka tare su sai gawa aka kawo. Gare shi an samu gawar shi amma abokin tafiyar shi ba labarin shi har yanzu. Ko da rai ko ba rai Allahu alamu, amma tafiyan nan taka ba su nake ba. Haka ne. Duk abin da Allah ya kaddara ba maka wasu ya faru. Kaka, akwai da hankalinka. Ba wata matsala insha Allah. To, yaushe ne tafiyar taka? Yanzu ban gama shiryawa. Ina dan hanzari ban gama hada da ina hada kawai zan kawai tafiya. To shikenan. Zan gama shirya din kawai. Malamin mu, Assalamu alaikum. wannan yaron Na'am. lalle ya kamata ka bashi je gini saboda na fuskanci yana da hazaka. Ka mishi addu'a Allah kai shi lafiya kuma Allah ba shi abin da ya je nema. To, ba komi. Tunda kace Allah ai an gama. Allah ya sa ya dace. Allah ya sa ya samu abin da yake nema in yaji. Wannan bai da gaskiya. Bai da gaskiya na tabbata. Kana ba shi da gaskiya wannan. A'a, yana ganin mutane fa juya fa. Abin nema Ya samu. tafiyarka
ba waiwaye. Wannan kayan dukan su kenan? Bayan wannan sai da aka ƙara wasu. Na gan su. Hello? Ya ƙaraso ne? Gashi ya ƙaraso. Ba shi waya. To ga Alhaji. Ya aka yi tafiyan da za a yi da asuba kuma aka yi ta da tsakar rana? Wallahi Alhaji, hanyar ce da nake tafiya ta rabu gida biyu, ni kuma da kafa ɗaya nake tafiya. Me yasa baka yi langa ba? Alhaji ka san ɗauke nake da kaya a hannuna, shi ya saka. To shikenan, ka tsuke zariyanka ka mai da hannunka. To shikenan. Yayi kyau, yayi kyau. Ba shi wayan. Yawa. Shikenan da Allah ba komai a kula da Allah. Sha'anin yara sai hakuri. Allah ne da rarrafe zafin nema baya kawo samu ne da rarrafe wata rana za ka samu ne da rarrafe wata rana yaro za ya tashi tsaye da rarrafe da rarrafe da rarrafe zafin nema baya kawo samu ne da rarrafe wata rana za ka samu. Anya wasu ba mu suke ba? Wannan ga ma'aikata ne wannan ba. Allah ko? To tun da suke ta mun sa muna da sun biyu. Ba wani kayan ƙari na jikinka? Bara uba kayan ƙari kake magana ba wani akwai mana oga sai da asalin lissafin da kawai da aika kake suna jikinka? wallahi akwai kayan ƙari. Baya kawo samu ne da rarrafe wata rana za ka samu ne da rarrafe wata rana yaro za ya tashi tsaye da rarrafe da rarrafe da rarrafe Wannan take ka kuma da ina ba mai canji ba kai ba canji ka bana ni ina da canji ba na san irin wannan fa ba mutum ba canji ba sa mutum wannan bakin ci zai zo dai rage ka kuje ka ba yawa Tsaya. Ba mu yadda da ku ba sai mun caje ku. Saboda mun ga kun fito daga wancan gida. Tsaya. Daga mana hannunka. Ok, ba komai a jikinsu. Mun je hospital ne wajen dubiya. Normal ne. Oye mu tafi kawai ba komai. Normal ne.
wannan raken fa 200 jaka biyu. Me saukin ta? Sauki biya. Na mota muke nema. Ina abin jaka biya nan mai rake. Jaka sauki kenan biya. Ya wannan fa? Wannan magani na ne. Maganin ka kuma? Magani na ne kana mana. amfani da shi? Shi nake amfani mana. Wannan? Mana. Wannan nawa ne mana. Nawa ne. Kana da zan rika baka wani yace nawa ne? A ba mai da shi Shi ne ka bani kayana nawa ne. Raken nawa za a baka? mai da shi wannan. Wai ni? Ka san me a ci kwaya ne? Kai ko a ba kwa wannan ni ba na bane. Ina za ku je da ni? Cika shi. Cika shi. Wai Allah da. Wai Allah. Wai Allah. Wai Allah. Wai Allah. Wannan ka ba na bane. Ba na bane. Takalmina wanda. Rekena. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. A tike ya? Ashe kana nan? Wallahi ina nan. Ai na yanda ban same ka ba. Wallahi ina nan. Yanzu ne nake son in tashi in je in karasa wani aiki na a gona. Allah sarki. Bari in karya maka rake. To guje nake. Wai tike ya labarin tafiyar ka birni ne. Ai yanzu haka. Da magan na zuma. Ai kai musamman kuma. Ba za birni ba. Masauki. Inda mutum zai zauna. Amma sama abin. Baka da matsala. Kai da na gaya ma akwai wanda zan haɗa ka da shi. Zai baka masauki ya sama maka abin yi. Baka da matsala. Bari ma in kira ma shi in tabbatar ma garanti. Yake ta amince. Allah kuma. Mun yarda duniya ce sa a dinga kwaci har ma a dinga ranci su ma kun ga yaya ne. Ka ji wayan shi ma tana ta ringi ba daga ko tana wajen caji Allahu alam. Ka san me? Barin baka lambar shi. Baka da matsala. Barin baka lambar shi. To ban ala bara ka lambar shi. Sa 081 sa 22 sa 71 69 01. Ka kira shi, wannan lambar shi ce garanti. In Allah ya da kafin ka je zan kira shi kuma kai ma ka kira shi. Zai baka masauki ya sama maka abin yi. Shikenan. Insha Allah ni ma zan yi kokarin kira shi. Shikenan ban ala. Haka zaka yi? Can ne bakin Da dandali. mu ni ma daga tan sai mu wuce bakin hanya. To mu je. Masha Allah. Allah ya tsare. Allah ya taimaka. Allah ya sa a dace. Allah ya da kai lafiya. Da rarrafe akan tashi a duniya ayo nasara. Mai haƙuri yakan tashi ya zangwani na alkairi. Mai san kudi da lalaci kullura shi yake ɓaci, sannan ya zama abin tausayi a rayuwarsa mai muni. Da rarrafe kuka Wai har alhaji zai ƙara farashi kai ka rage? Me ka ɗauki kanka ne?
Alo Alhaji, an samu matsala fa. Wani ya gamu. Kace me? Wani ya gamu. A garin ya aka yi haka? Kuma waye kar ku bar shi ku kashe shi. To okay. Ba wannan ba. Ku dana subscribe a tashar mu mai suna Dararrafe TV. In dai ba za ku na mana lakin ba. Ba ma jin daɗi. Yawwa. Za mu je hutu sai ban sallah ba. Ba ma jin daɗi. Za mu sai ban sallah ba. Ana muna subscribe. Saboda muna son ku dinga muna lakin muna jin daɗi. yanzu kun san a ina